person not die, God. Hey! Jesus Christ! Put it inside, hey, see person for that step, please. Oh God! What's it inside the shop? God. I mean, when the boss This one got a pack here before. Explosion ne, gas cylinder ne ake aikin walda da shi a nan shine wanda ya fashe, kuma akwai wata tsohuwar makaranta a wurin wanda ya rutta da mutane a wurin. So a yanzu dai an samu gawaki guda 4 kuma ana ta kokarin ƙara haƙa wurin da a tabbatar da cewa amma ba wai bom ne ya fashe ba, a'a gas cylinder ne wanda ake aikin walda da shi shine wanda ya fashe. Yanzu muna wurin